Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Darasinmu na yau zan nuna mana yadda za ka ɓoye friend naka na Facebook ta yadda babu wani wanda ya shiga ya maka bincike a friend naka ba tare da ka sani ba. Domin wani lokaci za ka kalla a friend naka wani ya shiga yana ma dube ba tare da kai ka sani ba. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon nawa ka kawo ƙarshen wannan matsala, sannan kuma za ka ɓoye friend naka ta yadda babu wani wanda ya shiga ya maka bincike a cikin friend naka. To amma kafin nan ku danna min alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka kamar haka. Bayan ka shiga cikin application na Facebook naka ka maka wannan fuskar kamar haka. Yanzu bari nuna muku abin da nake da. Bari yanzu friend ina ne, bari ga idan bai ɓoye wato ainihin friend abokan shi ba. Yanzu ka kalla wannan ya riga already ya ɓoye friend nashi, babu wanda za ka kalle su. Yanzu bari mu nemi wani. Yanzu misali kamar wannan. Misali kuɗin ya haƙuri, bari mu nema. Yanzu misali kamar wannan, bari mu gani. Ka kalla wannan ma already ya riga ya ɓoye friend nashi ta yadda babu wani wanda ya isa mai bincike. Kuɗin ya haƙuri, bari mu nema. A hankali dai za mu samu. Yau bari mu duba wannan to. Misali kamar wannan. Wannan ma already ya ɓoye. Kuɗin ya haƙuri don Allah. Ku yi haƙuri muna kan nema. Yanzu misali kamar wannan. Yau to ka kalla yanzu wannan already bai ɓoye friend nashi ba. Ka friend nashi 4,000 da wani abu akai. To yanzu ka kalla wani zai iya shiga ya mai bincike a cikin friend nashi idan ka zo ka taɓa kamar haka. To ka kalla waɗannan duka abokan shi ne. Ka gani? Sannan kuma wani lokaci haka akwai abokanka na sirri waɗanda ba ka so wani ya gansu. Yanzu da zarar na taɓa na riga already na tura friend request, kuma ta haka zan iya in bi abokan shi waɗanda suna sirri da shi wani lokaci ma har za ka kalla kana faɗan wani magana ko ka ce a tura maka wani abu ba tare da shi ya sani ba. To insha Allah yanzu za ka gane abin da nake nufi anan. Abin da za ka yi anan sai ka ɓoye friend naka sai ka dawo baya. Misali kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan madannin guda uku anan. Bayan ka taɓa wannan madannin guda uku zai kawo maka wannan fuskar kamar haka. Sai ka dawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta setting and privacy. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓin kamar haka. Sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta setting. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskar kamar haka. Sai ka jawo ƙasa a hankali. Ka zo ƙasa a hankali. Ka yi a hankali. Ka jawo ƙasa a hankali. Ina ga mun wuce abun ɗin ma. A hankali. Yawwa sai ka zo nan inda aka rubuta privacy setting. Nan kenan bari nuna mana shi. Inda aka rubuta privacy setting nan. Inda aka rubuta privacy setting ɗin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fuskar kamar haka. Sai ka jawo ƙasa a nan ma a hankali. Ka kula sosai a hankali. Yau sai ka zo nan inda aka rubuta who can see you friends list ɗin nan. Bari nuna mana shi. Gashi nan. Yawa gashi nan. Inda aka rubuta who can see you friend list ɗin nan sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓin fuskan kamar haka. Yau to ka kalla zai nuna maka wannan alamar stick ɗin akan public ɗin nan. To yanzu dukkanin wani abokinka da kuke kan Facebook da shi zai iya kalla friend naka ta yadda duk yanda ya so, sannan kuma zai iya shiga cikin abokanka domin ganin ya tura musu wato ainihin request ko kuma ya musu magana ne ba tare da kai ka sani ba. To yanzu me za mu yi idan muna son mu ɓoye? Sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta simo ɗin nan sai ka taɓa. To ka kalla idan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓin. Sai ka zo nan inda aka rubuta only me ɗin sai ka dawo sai ka taɓa wajen ɗin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ka kalla kamar haka wannan alamar stick ɗin inda ai kaga ada tana kan public ne, yanzu ta dawo nan inda aka rubuta only me. To shikenan sai ka fita sai ka yi back. To yanzu already ka riga ka rufe wato ainihin friend naka na Facebook ta yadda babu wani wanda ya isa ya kalle su
ba tare da wato ainihin sanin ka ba. Yanzu babu wani ma wanda ya isa ya kalli friend naka, already ka riga ka rufe wato ainihin friend naka. To ta haka ne ake yi a rufe wato ainihin friend na Facebook, ta yadda babu wani wanda ya isa ya shiga profile naka ya kalla wato ainihin friend naka. A nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, inda na yi kuskure kuma ku gafarce ni.